aka Jumana ke ana gaya miki Jumana kina wani wucewa mutane biki san dan lele bane yake miki magana ina son ki kuma kina wani wucewa kine mana wulakanci ke wace ce ke ne wai kai wani irin mutum ne da baka san darajar dan adam ba akan me zan dinga gaya maka ka daina gani na a hanya kana tire ni dole ne sai na kula ka ke din kin samu an biyo ki ma ana miki magana waye babanki a nan garin kakka yadda ka zage ni wallahi zan sa maka rashin mutuncin da baka zata ba in gaya maka ke ce biki sanni ba dan lele tun ina karami na taso a gidanmu ba kwaba ba ji nake yi ba gashi na girma abin yana bi na ina mai ƙara jan kunnen ka wallahi in baka fita a harka na ba sai na sa hukuma sun maka rashin mutuncin da baka yi an gaya miki ina jin tsoron wani ma'aikata ne wa nake jin tsoro ni an gaya miki wani bindiga ba ta ban tsoro wani zara ido baya ban tsoro wani kurari baya ban tsoro sai dai na jididin ni kike wa tsaki ke zo ki kai ni unguwa uku na Ibawa drop ka sai ka dauke ni ke mece sai na sa an maka rashin mutunci ba na jin tsoro ba ni da mutunci ba ni da kunya drop zaki dauke ni zuwa ba